me yasa kake zidda bawon kwai baka san wannan abu bane ba? To jama'a assalamu alaikum. Ku sani cewa eggshell powder tana da matuƙar amfani. Me ake ce da eggshell powder? Bawon kwai wanda ake zidda kamar da nace a farko yana da matuƙar amfani. Saurara kuma ka ji amfanin shi ga su kamar haka zanzai. Na ɗaya, idan da za ka iya tattara shi ka hidda, ana samun kuɗi da shi sosai, ka hidda ma kamfanunuwa na waje. Amma ya ake yi a bidiyo na gaba insha Allah zan yi wannan. Amma dai zan faɗi ma amfanin a cikin wannan bidiyo. Na ɗaya, ana amfani da shi wajen kayan abinci, kayan cosmetics irin su brush ma ana amfani da shi. Na uku, ana amfani da shi wajen abincin dabbobi, ana amfani da shi kuma wajen taki, ana amfani da shi wajen haɗa abubuwa da yawa saboda ya ƙunshi sinadarin da ake nufi da calcium. Calcium kuma yana amfani a jikin mutum. To wannan yana daga cikin amfanin calcium. To amma mu muna ta zidda bayan kwai wanda ƙasashe da dama suna tattara shi suna amfani da shi kuma suna neman shi.